To masu bibiyar mu barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna cikin koshin lafiya. Yanzu haka muna tare da malama Zainab Sheikh Ja'far Mahmud Adam a nan wato kasar Saudiya kusa da masallacin Harami. Malama barka da wannan lokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka ka dai. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To kina ɗaya daga cikin malamai mata da suka zo aikin haji kusan a cewa domin faɗakar da 'yan uwa mata da suka kammala aikin hajjin da ya gabata. Kamar ya za a ce tafiyar aikin ya kasance? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Alal hakika kamar yadda kuka ambata, tafiya ce dama wannan shine makasudinta, shiga cikin alhazai tare da ba da gudunmuwa gwargwadon abin da dama da yanayi ya bayar na abin da ya shafi wayarwa da 'yan uwa mata kai akan wannan babbar ibada, wato ibadar aikin haji da aka taho domin ta tun daga gida. Kamar yadda kowa ya sani, ibadar aikin haji ba ibada bace ba da ake yin ta yau da gobe. Abu ne so ɗaya a shekara, kuma so ɗaya a shekara ɗin ma ba kowa ba. To lallai tana kunshe da abubuwa da ta iya yiwuwa ya zamanto rikitarwa ko rudarwa, ko tun farko ma kafin mutum ya fahimci menene abin da ke a kan shi, ko yaya ibadar take daga wannan sai ka ga wani lokaci ko tun daga gida idan an gudanar da su bita da sauran abubuwa mutum yana ganin ya fahimta. To amma kuma aka zo aka fara aikin sai ka ga kasancewar ana ganin abun a ƙasa, ana da bukatar ya zamanto an samu wanda za su rika haska wa alhazai din da ƙara fito musu da abin fili cikin abin da yake ya shige musu duhu, ko kuma waɗanda ma wasu zaka ga tun farko ma daga gida ba a riga da an yi karatun ya za a gudanar da ibadar ba, sai ka ga dai duka dai a hakan ake samu a ba da gudunmuwar da gwargwadon hali zai zaman turi an yi aikin yadda ake bukata. To daga cuɗanyar da kuka da su mata alhazai, waɗanne irin abubuwa ne za a yi cewa ya kamata duk mace da take son ta zo aikin hajji ya kamata ta lura da su? Gaskiya ni dai a kankin karan kaina yana daga cikin abin da na daɗe yana damuna a rai, saboda irin yadda nake ganin yanayin alhazai ɗin wasu yadda suke zuwa da yanayin yadda ake gudanar da ibadar. Zaka ga waɗansu an taho ibadar amma ba tare da sanin ya za a gudanar da ita ba. Ibadar aikin hajji ba ibada bace ba ta wasa, ko ba ibada bace da za a yi ta a awa daya ko a wasu takaitaccen lokuta. Ibada ce ta kwanaki, da haka akwai bukatar gaskiya a ƙara mai da hankali gurin ƙoƙarin koyon ya za a gudanar da wannan ibada din yadda ya kamata. So tari akan samu abin yakan zamo babu daɗi, kuma abin tausayi mutum ya biya kuɗaɗe masu yawan gaske, ya baro gida da iyali, wata ta bar miji da yara da sauransu duk an taho nan, amma wata kai tsaye in zaka ce mata menene gundarin aikin ma ba za ta iya gaya maka ba. Akwai irin su da yawa wanda kawai bi suke yi, sun ga wasu suna yi su ma suna bi. To kaga gaskiya in ina da jan hankali babba da zan yi to shine a yi kokarin a ƙara mai da hankali gurin koyar da wannan ibada din tun daga gida, ba wai sai an zo lokaci guda a ce za a yi ba. Kuma wannan koyarwar ba wai kadai bangare ɗaya ba, bangaren hukumomi ana kokari na samar da wannan tsari na bita da ake yi ta alhazai. To amma kasancewar bitar alhazai kamar in na ga dama in je ne, in na ga dama in bari, ya sa ba kowa ke mai da hankali ya je ya koyi abin da ya kamata. Hukumomi inda za su samar da tsarin da za a alakanta alhazai da lallai sai sun halarci bitan nan, to da zai zamo abu ne mai muhimmanci. Sannan su ma malamai da suke a irin waɗannan cibiyoyi na bitar alhazai din ya zamanto sun ƙara ƙaimi da zage dantse wurin nuna wa alhazai na abin da ya kamata, domin jihadi ne suke. Duk wanda ya koyi aikin alkhairi ya zo ya yi aiki da wannan ilimi da ka bashi, to ka gani mutum yana da ladan wannan abu. Sannan su karan kansu alhazai din gaskiya ya kamata mutum ya san me yake yi. Bai yiwuwa a hankalci a ce mutum ya cire irin waɗannan manyan kuɗaɗe amma ya zo ya taho ya ƙare da bin yarima a sha kiɗa, ko kuma ganin me wasu suke yi ni ma in yi, ko kuma ma ka ga wani ana ta ibadar cikin duhun kai kuma ba za a tambaya ma a ce yaya abin yake ba. To da haka dai daga dukkanin bangarori gaskiya babban jan hankalin shine a ƙara mai da hankali wurin inganta tsarin koyar da aikin haji tun daga ƙananun matakai a can a gida
ba wai kawai sai mutumin da yake da niyyar aikin hajji ba, tunda aikin hajji rukuni ne a cikin rukunan musulunci. To kaga ya kamata a ce har a su islamiyu da karatuttuka na addini da ake gudanarwa ya zamanto ana koyar da shi ko da kaɗan ne, ta yadda duk da Allah ya yassare wa mutum zai zo ba zai ji abin sabon al'amari ne yake zuwa gare shi ba, wanda sai ya sha wahala kafin ya fahimce shi. To a yayin aikin hajjin da ya gabata an yi tafiya ta wasu kilomitoci inda wasu mata da hajjin su ne na farko a iya cewa suka ga darasin rayuwa. Shin kamar akwai ta shawara da zaki ba mata wurin motsa jiki, kasancewa motsa jiki a kasar Hausa ba abu ne da yake da alaka da mata ba? Gaskiya dai kan akwai wannan mata, duba da asali matan farko rauni na halitta, kaga wannan shi ma dole yana tasiri. Sannan kuma kamar yadda ka faɗa yanzu rayuwar ce motsa jiki yayi karanci a cikin ta, yawanci wuri ba za a hau mota, za a hau a daidaita sahu, za a yi waye. To shi sa sai ka ga an zo aikin hajji galabaitar da ake tana yawa gaskiya. Wasu ma kaga har sai an so je magani asibiti su da sauran dai abubuwa haka na jigata. To kuma shi dama har kullum mumini abin da ake so ya riko da shi duk abin da yake zai inganta lafiyarsa a jikinsa, addini ya kwadaitar da mutum ya yi riko, musulmi ya yi riko da wannan. Don haka dai abin da nake so in ce mata sai an yi kokari ana yin abin da yake sunan shi motsa jiki da tattakawa ko yaya, musamman ma idan aka ce mutum yana da niyyar zuwa aikin hajji din nan, kin san zaki taho tun wuri, to gwara ki dan fara takawa kina motsa jikinki ko yaya, sama da lokaci guda da za a zo a ce za a yi wannan tafiya. Tun da aikin hajji subhanallah yana da wani abu, wani lokaci sai kaga ya zo da sauki tafiyar da zaki takaitacciya ce, wani lokacin kuma sai kiga aikin hajjin kusan a kafa ma kika ƙariyinsa. To kaga irin wannan yanayin in mutum bai saba motsa jikin ba sai a zo a yi galabaita da take ta wuce ta ɗabi'a da za a ce mahajjaci yayi. Kamar tun wata nawa kafin tafiya aikin hajji ya kamata mutum ya fara shiryawa wato motsa jikinsa idan har bai saba ba? To kaga shi jiki na dan adam, kaga kowa da irin yanayin jikinsa da yanayin ɗabi'arsa da yanayin me jikin wani zai ɗauka me ba na wani zai ɗauka ba. Amma dai ga duk alhajin da ya san zai yi tafiya ibadar aikin haji, galibi yakan zamanto mutum ya samu sanin wannan tun kafin watan Ramadan. To akan abin da ya shafi da ilimantuwa da ilimin aikin hajjin da shirya wa jiki psychologically, mutum a ce ya shirya, ya kamata a ce tun kafin watan Ramadan nan mutum ya fara ba wa kansa horo na abin da ya shafi me zai ci ya gudanar a cikin wannan ibada din da kuma ya zai gudanar da ita. Na'am. To kamar tunda kun zo faɗakar da mata ne, matan da suke gida kuma suke da ƙudurin zuwa aikin hajji shekara mai zuwa in Allah ya kai mu, za su ji kamar irin wace mace ce ta cancanci ta zo aikin hajji ne? To ibada ta aikin hajji dama kamar yadda muka riga da muka sani, Allah madaukakin sarki ya shar'anta ta ne ga wanda ya samu dama ta aljihu da zai zo ya gudanar da wannan ibada, da tunda ba ibada wace da mutum zai hawo jirgi kyauta ya taho. Sannan kuma da dama ta lafiya za ta ɗauki wannan, tunda aiki ne da yake buƙatar ƙarfi da motsa jikin ɗan adam. To a matsayin kuma mace, tunda yake har kullum addinin musulunci bai sanya mace a ce mai zaman kanta bace ba, dole tana ƙarƙashin kulawar muharraminta ko kuma miji da yake a aurenta. Da haka lallai a samu izini na majibincin lamari wanda za a zo a yi wannan ibada din, musamman ya zamanto an zo tare da shi din, kamar ko kuma wanda yake a makwafinsa, kamar yadda shari'a ta shar'anta wace mace musulma. Kuma shiryawa sanin me za a zo a yi shi ma abu ne wanda yake mai matukar muhimmanci a cikin tafiya ko ibada na aikin hajji. To da kika maganar miji, sai ta tuna so min da wata tambaya, idan kamar mace tana da kishiya, to mijinta bai da halin da zai iya kai ta, wato kai ta da ma kishiyarta da shi kansa, ita kuma tana da kuɗi, kuma tana nuna tana son ta ji, ya shari'a ta kalli wannan? To shi dama ai damar zuwa aikin hajji shari'a bata kayyade shi da fiska ɗaya ba. Ta iya yiwuwa miji ne zai biya wa mace, ta iya yiwuwa ita da kanta za ta biya wa kanta, ta iya yiwuwa dan uwanta ko mahaifinta, ko wata dama dai ta rayuwa da Allah zai kawo fatahi. Babban abin da ake so din dai shine dama tun karan farko ya zama to akwai fahimta tsakanin ma'aurata din, shi ya ba ta damar da za ta zo ta gudanar da wannan ibada cikin abin da yake tsari ne na addini, halarci wannan ibada din. Amma kuma miji sai ya ce a'a, to sai suka ce a nan gurin ba yi da hakki, a nan gurin ya ce na matsayinta na mace musulma ta zo ta gudanar da wannan ibada
tunda yake wannan hukunci ne na Allah madaukakin sarki, rukuni ne na musulunci, tunda in ya kasance kenan bata taba yin hajji ba, kaga hajjin musulunci kenan, to a nan gurin kuma ana fifita da'a ga abin da yake haƙƙin Allah madaukakin sarki ne akan haƙƙin abin halitta. Wato kenan rukuni ne musulunci, kuma idan ya zamanto hajji ne na farko wanda mace bata taba aikata shi ba, bata taba yi ba, to gaskiya malamai suna da tattaunawa mai yawa akai, wanda a ƙarshe akwai waɗanda suke ganin a wannan yanayi in dai an samu dama, ko da miji bai ba da izini ba, mace in dai an samu dama da muharrami da komai da za ta zo ta gudanar da wannan ibada, to ta sami istita'a hajjiya waje ba akan ta za a fifita haƙƙin Allah madaukakin sarki akan namiji. To a ƙarshe menene sakonki ga mata alhazai da ma dai sauran alhazan da suka sauke faralinsu a hajjin bana? To alhamdulillah aikin hajji an yi lafiya, an kammala lafiya, alhazai da dama ma wasu sun riga da sun fara komawa gidaddajinsu, ko da dai mu Najeriya ban shina ba cewa 100% an fara komawa din kawo yanzu. Babban abu shine duk sanda Allah madaukakin sarki ya wa mutum ni'ima, to ya gode masa akan wannan ni'ima din da ya yi mishi. Allah madaukakin sarki ya zaɓe mu daga cikin biliyoyin al'umma ba dan mun fi kowa ba, sai dan nufi nasa ya kawo mu muka shaida wannan babbar ibada mai girma cikin aminci, an yi aikin hajji lafiya. Da haka mutum ya gode wa Allah madaukakin sarki akan wannan ni'ima da ya masa, ta hanyar cewa kada ya zo kuma ya biyo bayan wannan alkhairai da ya samu ya rayu akan su a cikin waɗannan kwanaki a wannan ƙasa mai tsarki, ya koma gida kuma ya ci gaba da ayyuka da yake yi na ba daidai ba. Aikin hajji horo yake ba ma wa musulmi na musamman akan kyautatuwar ɗabi'unsa da halayensa da ma ingancin imaninsa. Da haka kiran da zan yi wa 'yan uwana alhazai shine, karki bari kadai tsarabar da zaki tafi da ita daga Saudiya ita ce abin da ido zai gani. Kin sa hakorin maka, kin sai doguwar riga, kin sai akwati, kin canja waya, kin yi kaza, kin sai gwal, ba wannan kadai ba. A ga cewa lallai wannan alhajiya ce da gaske, domin ta zo ta ƙara samun kusanci da Allah madaukakin sarki ta hanyar keɓe wasu kwanaki na musamman, tana neman yardar Allah madaukakin sarki, kullum tana cikin zikiri da ambaton Allah, kula da salloli akan lokaci. Ta zo ta koyi wani darasi na musamman na cakuduwa da alhazai daga wurare daban-daban, ta koyi haƙuri da kawaici da tausayi da jin kan juna tsakanin musulmi. Ta koyi abubuwa daban-daban wanda in ta koma za a ga cewa lallai wannan alhajiya ce da gaske, kuma abin da ya kamata ta yi ya kamata. Malama Zainab Sheikh Jafar Mahmud Adam, DCL Hausa tana miki godiya sosai da kika kasance tare da mu.